shugaban comedian shugaban. Mai gida ina za ka je kuma yanzu? To, amarya waje zan fita mana zan je nima majalisar 'yan zaman banza in zauna. Tunda kin ga yanayin yanzu gwamnati an kulle ko ina kasuwanci mu babu. Yi wanda komai namu an kulle. To yanzu kana nufin duk ƙawayena da aka musu dinkuna? Yanzu ni kenan wato ni shi kenan na tashi a babu kenan. Ka sake ni, ina gaji da wani. Comedian number one. Aikin kenan fa. Aikin kenan. Jujjuya jarida da tarin bayarwa aljihu. Ina ta ɓata ne. To sallah ce fa. Kuma na ji ta shiru a bushe. Sallari ba an saba ki bari a cikin na ji zan ciwo ji a gaban ki na ga miki. Kina gani 15 na gani. Ina ganin 250. Karshe ma 15 din na ji zan ciwo. Duk 15 din bata cire ba. Wannan gero ne aka samu ai hakuri da shi ai kuni. Gero kuma? Ha ba mai gida. Kin san da aka yi na samu na dake hakuri da shi ma. Ha ba ka ga nayi kalar wacce za ta wai za ka kama gero ka ce wai wani sallah ne fa. Dama lokacin da aka aura min ki ai ba a bar rasid ba ko to yanzu ma ba rasid zan baki ba. Na miki saki 3000. Mai gida ta funo ni bari. Ta funo ni bari. Ki ji mana. bari. Saki 3000 tunda dama zan da aka aura min ke ba rasid. Addu'a to aka ki je ni ma ba rasid. Mai gida. Me za ka yi haka? Na ka janyo takarda kana kokarin zara jan biyu. To ba ke shaye da zai ba. Hanya mafi a alakin. Ni gidan ku kawai. Ai ba sai ta kai ga haka ba mai gida. Shugaba, comedian number one. Shugaba.